ya Zahra, ya Zahra, ya Zahra, ya Zahra. ita Fadima ta yi daban a cikin halittun Rabbu, saki na rike kowa ya barki Zahra sai yayi kuka ya Zahra. Ita Fadima ta zarce dukkanin halittun Rabbu, sai kina rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra. Bismillah Allah sarki kaman tallafi Ya Zahra, ƙaran sani kan aikin hau'in tafi ya Zahra, amina kashafi in zarcewa daga arifi ya Zahra, ke nake kira ya sirrin dukkanin fitar numfashi ya sai Zahra. kina rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra. Ako salati gun ɗaha na jamul guda arki sahabbai sirrinmu ne tun ada kamar shehu shehu da shehu sun yabu sayyada ke nake kira ya sirrin dukkanin fitar numfashi ya Zahra. Mu gaishe da baba sharabo siri dan sayyada Ya Zahra, kullum faɗin sama aiki ne dan mujaddada ya Zahra, komai na ce malam ya ukai ka faɗa ya Zahra, da sanadinka ne muke yi wa Zahra kuna na kamshin kamshi ya Zahra. ita Fadima ta zarce dukkanin halittun Rabbu, sai kina rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra. ina ya kamar Zahra uba butun fil azal ana ta kallon diamond ta ya zan tsaya da gwal ta zarce mata har da maza ta musu shal imamu danki ne Zahra akan san ki ne nake sun batu ya Zahra. Sai kina rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra, Kullum akwai na sani a gidanku ya siriya ya Zahra, wai ta yaya ma mai san kuma zai sha wuya ya Zahra, duk wanda ke da ku ya je ma ya wataya ya Zahra, Zahra uran garan ki ashe gaskiya fa ma sha hutu ya Zahra. A baya na ce faɗi magarkuwar kaunice yanzu ta zamto ummin jikin ɗace mu riƙe ta ɗan Allah mu bar tece kuce ruhinta ne ya taka mukami ya zarta har nasuci ya Zahra. ita Fadima ta zarce dukkanin halittun Rabbu, sai kina rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra, Ka riƙe ta ɗan Allah ko za a ce kai riya ya Zahra, Fasar rai jiki maka baki yar kairo da anbiya ya Zahra, sai ka rike su da kyau za a yi maka yafiya ya Zahra, alkawarin ma'aikin Allah na gaishe ki ya fatiti ya Zahra. A ya zaujatul Ali Rahama ce Fadima a ya san Usaini in na tuno Husaini Hausa ma idan na tuno manzan Allah kakan kuma ko kuke rabon aljannar ko da an iya ko an so ya Zahra. sai kina rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra, Baban ku shi ba ke kira da babul ilim ya Zahra, kakan ku shi ne sirkin ta sirkin alim ya Zahra, maman ku Zahra ita ce matar Ali ya Zahra, kun riga da kun yi
fintin kau a kowanne dukkan matsayi ya zara. Ita Fadima ta zarce dukkanin halittun rabu, sai ki na rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra. Ahalin Nabiyu a ƙaunar kuna sallama, dan askari a iya mani yau in je gaba, dan aliwar da sirri ɗaya ne da nake fada. Ya shugaba dan jikokin ka ƙara ba na masauki ya Zahra. A ɗako salati gun shugaban talakai Ya Zahra, alkisa bai kullum faɗin mu a kai ya Zahra, sirrin a sake zuba mun yau ma na kai ya Zahra. in je Madina inda can ake share dukkan kuka ya Zahra. Sai ki na rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra. Hadayyatu minni ilaiki sayyada Fadima, wannan kasidar da ne ki karbe ta Fadima, na san bakin karbe ta sayyada Fadima. Huta ki zauna ya sirran dukkanin gidan girma ya Zahra. Ita Fadima, Fadima, ita Fadima. Ita Fadima ta zarce dukkanin halittun rabu, sai ki na rike kowa ya barki Zahra sai kuka ya Zahra. Ita Fadima ta yi daban a cikin halittar rabu, saki na rike kowa ya barki Zahra sai yayi kuka ya Zahra. Ita Fadima ta zarce dukkanin halittun rabu, sai ki na rike kowa ya barki Zahra sai